girma kwamishinoni, mai girma shugaban karamar hukuma, mataimakinsa spika da yan majalinsa, masu girma stakeholders na karamar hukuma, members na caucus, yan uwa mai jarida, assalamu alaikum. Ina matuƙar godiya da wannan karamci da aka yi na amsa wannan kira da kuma yadda aka halarci wannan kira. Na ganin mun shekaru mu haɗu yadda muka haɗu kamar da muke a wannan zaure yau ba. Na gode wa Allah barka da kaddara bani wannan dama da takara a matsayin mataimakin gwamna a jihar Kano. Kamar yadda wani aksar ke ɗaki na waɗansu suna wajen da aka yi sun san cewa wannan harka ba takara ne ba. Wannan harka shugabanni suka zauna suka yi shawara suka yi lissafi suka fito da wannan hukunci na cewar suna ganin ya dace so in goyi baya a matsayin mataimaki ga shi wannan shugaba namu da Abdullahi Umar Ganduje a wannan tafiyar APC 2015. So muna godiya da Allah madaukakin sarki, muna kuma godiya da wayannan shugabanni namu, injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da shi da Abdullahi Umar Ganduje, wanda sauran shugabanni na jiha gaba ɗaya su suka ba wa dama cewa sun yadda su shawara da abin da suka zo musu shi sun karɓa. Alhaji na wannan waje mataimakin ma shugaba na jiha, sauran 'yan uwansa duka suna wannan waje suka ba su wannan dama kuma suka ce sun yi shawara a junansu da hukuncinsu. Sun karrama mu da gaske kuma yadda kwamishina na wasu ke bayani. Karamar hukumar mu gaskiya bisa bin layi yana da turari musakon kuso a bayyane a aikace ya nuna mana kauna matuƙa da gaske. Kowane fanni in ka dubu fannin gamai za ka gani, in ka dubu fannin da ayyuka kowane ne babu wata karamar hukuma jihar nan ta samu aikin da karamar hukuma ba ta samu. Ko da samun kuɗaɗe za ta yi ko muhimmanci. Yanzu a jihar Kano tun da Allah ya halitta jihar nan ba a taɓa titi na ƙasa ba, underpass. Sai guda biyu da aka fara a jihar Kano. Dukkan guda biyun nan a jihar Kano wanda sai an yi jami'a shekara ta 2000 a jihar Kano. Aka yi ta a wajen Kano aka yi. Bacin jami'a ta Bayero University wacce gwamnatin tarayya ta yi a cikin garin Kano ba ta wata jami'a a cikin garin Kano ba. Sai Northwest University farko da aka yi ta a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano a cikin garin Kano. Kuma aka sa an karamar hukumar Gwale da shugabanci kwamitin kirkiro wannan jihar. Abubuwan nan duk ba za a ce kawai da kasu fitowa gaskiyar lamarin. Saboda gaskiya ni kaina sau da yawa na kan zauna tambayi kaina da ce watakila ko waɗansu dalilai wanda ba sani ba. To waɗansu dalilan da na sani din sai ga cewa karamar hukumar Yunus Falo watakila ta samu wani.
saboda mafi aksari a kowane wasu ne mahaifiyar gwamna nan da kuma municipal kuma dangi suna da Allah ya cikin sai amma karamar kuma ba da shi samu abubuwa to ba mu da wani bayani ba wani cikakken bayani sai dai kawai masu godiya domin gaskiyar lamari waɗansu abubuwan idan mu muka samu dama da kanmu to yanayin da tsarin bai ba da dama a idan ɗan gwara yana gwamna bai isa ya ɗauki komishina da ya rage ba a ƙaramar hukumar kwana ai duk ƙaramar hukumar mu da ba komishina duk ƙaramar hukumar da wake ba ba komishina saboda haka tsari to mu muke gwamna ba ba za mu yi kuma kauna iri a nuna mana ita kuma alhamdulillah da mafi aksarin suna godiya abin da ya roƙo shi ne wadda da annabi kuma yadda aka yi bayani tun lokacin da nake cikin wannan waje da aka faɗa domin ni na yi latti na zo da minti 5 na ƙarshen ga wannan zama jawabinsa na samun bai fi na minti 5 ba sannan ya ambaci sunana tun wani lokaci ina zaune ana faɗa mutumin da ya fara kama kafaɗa ta baya jawo na waiwaya gaisa da ni ce congratulations ya sake gaisa da ni sau biyu ce congratulations Allah ya bas Masha Allah. a wannan waje kowane ya san babbar rigima ta siyasa ba da tsakani na da shi ba magana muke gida gaskiya ne gaskiya ne kuma yana da kyau nan kuma ina zaune ni dai sarkin wanda ya halicci abin da yake tsakanin na da Allah da Abdullahi na yafi Alhamdulillah. zan roƙe shi abin da yake tsakanin da shi ya yafi ko ba zan yi tsaya a wannan ɗakin taron Allah ya ba a nan ɗakin taron ba ci magana ta baki bai buƙatar a yi da ci zan yi ba lalle a cikin kuma yadda waɗansu ‘yan uwana suka sani muna da shiri na karamci da finsa kowanne da muke zaton yana da wani da roƙon gafararsa so na ƙara jaddada ni nake roƙon gafara ni kan ba wani wanda ya bata dama fi sabilillahi kowa da irin dama da irin baiwa da Allah ya masa na ƙara gode wa Allah ni Allah ya yi min laifin rashin roƙo ni ba na roƙon kowa za a iya so samun rai za a iya fata amma ba na saboda haka ni ne ke neman gafara dukkan wanda ya saba masa kora ko sa masa rai ne na roƙon gafara ba karamin kuma ba da wata wai ba da yin jihar nan da sanan ba wanda na bata amma dai almuhim karamin kuma gwale da wannan zama da muke duk wanda na bata wa na roƙon gafara tsakanina da wanda ya halice na kuma roƙon ya yi haƙuri ya gafarta mu kowa karamci kamar da nake magana a kai gaskiyar lamarin inda na da turabi musa ya nuna mana karamci mabiyansa